Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Na farko sunana Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momi Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe, a nan ne primary school ina, a nan ne secondary school, dukkanin rayuwata a nan ne. Sai yanzu kuma sana'a ta mai da ni Kano. Momi wani suna ne da na riga na gada a gurin kakana. Maman babana ana ce mata Maimuna, to su kuma ba za su iya kiran sunan ba, shi yasa babana yake ce min Momi. Wani mai gidana ne Usman Ma'azu. Usman Ma'azu ɗan garin Gombe ne. A nan yake yana zuwa har cikin gidanmu, ya saba da ƴan uwana, iyayena da kakannina duka. Ya zama kamar ɗan gida. To ni kuma ina sha'awan abun. Time to time idan suna aikin sai a sani in kai musu abinci. Idan na je na kai musu abinci sai in ta kallon su, sai wata rana na fara bashi labarin cewa ina son yi. Sai ya ce ai a gida ba za a bar ni ba. Sai na ce to ai kai magana za a bar ni. To kuma da ya ga dai ina da confidence akan abin, sai magana da mamana kuma sai ta bar mu. Wani fim ne su ana ce mai Sunanka. To, ka san kowa da yadda yake, aikin ne ya zo da haka. Ban koyi ruwa ba, kawai dai ni ma gani na yi duk abin da aka ce ni ina iya yi. To akasarin mutane haka suke kira na da suna. Tabbas mun yi waka jaruman mata da Hamisu Breka, abokin aiki na. Haka kowa ke ce mu jaruman mata, daga sunan wakar kawai sai sunan ya biyu. Babatin na fasa ko za a ce nan ba da raifansa, tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna, haɗe ki ga ki da badali to me za ya damu kalbina, yau za na yi amotin da na gane kina da tausayi. Yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana, na kwalla shela da sanar da iyamai ya kala. Zan taɓa mantawa da wannan farin cikin ba, saboda ban taɓa tunanin waka za ta kai wannan matakin ba, don haka ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Ni ma haka nake ji a bakin mutane, amma maganar gaskiya ba haka bane. Hamisu Breka abokin business ɗina ne. Kannywood gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood, sai dai wajen Kannywood. Ba zan iya tunawa ba don tunna makaranta. Bestie? Ba ni da bestie. Sune su Oscar Popot, don shi ne babana a masana'antar Kannywood. Kawa. Ina da kawaye da yawa, don da abokan business ina kawaye na ne. Abin da yake sa ni farin ciki shine ibadata. Duk lokacin da na kasance ina ibada, to ina samun farin ciki. Bakin ciki. Abin da ke sa ni bakin ciki shine rashin mahaifiyata. A duk lokacin da na tuna, ina jin wani irin yanayi mara daɗi. Abin farin cikin da ba zan iya manta da shi ba a rayuwa shine ran da mamana ta rasu. Rabuwa da ita da ni na ƙarshe shine ranar bakin ciki na, kuma shine ranar farin ciki na a rayuwa. Saboda ni ne magana da ita na ƙarshe kaf a cikin 'yan uwana. Kuma ni kaɗai na san maganganun da muka yi da ita da irin addu'an da ta yi min. Ba zan taɓa iya manta wannan farin cikin ba. Na fi sa atamfa
saboda atamfa kowa cewa yake ya fi min kyau. Ga shi na kaina. Ba sai na faɗi sunan shi ba, ma na san musu ya za su gane sunan shi. Gaskiya na bata lokaci wajen wanka saboda ni ban cika yin ado ba, don ko yanzu zaka ga fuskata babu ado, in ka ga na yi ado kawai aiki zan yi, shi yasa. Burin da nake son cimma a Kannywood da kuma burin da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurena. Da gaske ne na taɓa yin aure, ba ƙarya ba ne. Ban taɓa haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan Allah ya nuna mana. Dan wake. Gaskiya ban taɓa yin siyasa ba sai yanzu. Dalilin da yasa kuma nake yi yanzu shine duk abin da za a yi a rayuwa kana duba gabanka, ba mu kama muke duba ba, gobe mu muke dubawa. Ko da mu ba mu yi nasara ba, idan 'ya'yanmu suka yi nasara alhamdulillahi. Dalilin da yasa nake siyasa yanzu kenan. Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.